Assalamu alaikum. Yan uwa barka da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. To yan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan sanin namu ka daure ka danna mana alamar like sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin fina-finan mu za ka same su a kan lokaci. To yan uwa kamar yadda muka saba da kawo muku fina-finan mu a har kullum yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim wanda ake ce ma GABJEJE. Wannan fim ɗin da kuke gani za mu ajiye muku makullan sirrinsa ta yadda za ku samu damar kallonsa a bayyane. Makullan sirrinsa kamar da muka saba guda 8 ne. Za mu ajiye muku su ta yadda za ku samu damar kallonsa. Ku ci gaba da bibiyan mu ta yadda idan mun ɗora da sabbin fina-finan mu za ku same su a kan lokaci.